alaikum. Ina magana da mutanen kasar nan ne masu zagin shugabanni da gwamnati. Sannan ina magana kan gwamnati da mutane attajirai masu loko. Ga mun shigo gida, an kawo mu gida din, mun zauna din. Muna cin to da kununa gashi trim a hannuna ina ci. Na mai da rayuwa na kadan. Kuma ka je ka gani duk goma banga wanda ya zo gida ya taimaka, wani ya dauki shinkafa ko gero ko dawa ya bashi don ya ji daɗin rayuwar shi ba, Allah ya bashi lada. Gwamnati ba ki ba da albashi ba, kin ce kowa ya shiga gida turum. Mutane babu adalci yo. Ka duba fa ka gani, ka kalla mutane ka gani, wai shago ka shiga, wai shinkafa an kara mata kudi, tumatiri an kara mishi kudi, gero an kara mishi kudi, sukari an kara mishi kudi, madara an kara mishi kudi, duk wayannan ba an kara mishi kudi. Chala ko